شيو رضي الله تعالى عنه ورضاه عنا اياه. يا شي ناسا ياك يا خير الانام يا في انت لكي سفيرا كيني امباسادا كيني جكادا وكل زمان اقول زمني قد اراك مجيرا حقيقه انا غني كيني ميتي مكو باوي زمانك كوي بكون زمني ما وزال الله شيني ميتي مكو الله يا باش ربه الخلق ريبا خلتا دسكي سامو وخسره da kuma asaran da suke haduwa da shi turra gabaki da bika faika suna tafin hannunka ne hannun daman annabi riban halitta hannun abun shi asara wanda ya biyo mai ta dama zai rabo wanda ya biyo masa ta hagu zai tsaya ta wato wanda ya biyo ta daman sa wanda ya sallama mishi ya karba addinin sa wanda ya biyo ta hagu kuma wanda yake jahiya da shi yake musu addinin sa wa ghayruka wani ba kai ba lam yulfuna qira ba a samu koda wato kwallon dabino a wurin sa la dai wato la qiru ga bu dabino kwallon ba ko ni fata a ko ni zari ciki shine la qira shine shi Ibrahim yake cewa in ba annabi ba kowaye ka je wurin shi ko kwallon dabinon baka samu kai ko wannan layin da yake cikin kwallon dabino naqiru shine zanen da yake cikin kwallon dabino fatilu shine fata wani fari wanda yake cikin dabino in ka bude dabino ka ga wani fata shine fatila naqira kuma wannan layi to in ba manzo Allah ba baka samu ko wancan لديه لديه اورنسا وانت حبيب الله وانت حبيب الله كاي كداي ني مسوي الله والملك كاغا ملكي ملك ملكي انا حنن منزا الله صلى الله عليه وسلم اراك واتو كاي ني مسوي الله ملكي كما نا الله كما يا باك الله اراك امينا ني نا غني كاي ني امينتچه وزيرا كما وزير للاله غوانغي فبرهام اغوان نمباوا برهاما عبد الله ونمباوا لا اذن بالله فبرهام عبد الله كاغوان نمباوا مي سونا برهام لا اذن بالهكوي يا فكي ني دا كورجلن منزان الله سن كورجلي ما يافي او برغو كاسن لاروا سونا يافا كبان ونن سو سونا سا بابا wanda yana yafa babba shine shi Ibrahim yace to ni wannan mayafin da manzo Allah ya rike shi subhanallah ya rike shi falam yakun yakhsha saboda haka ne Barhama bai taba tsoro ba Amira bai taba tsoron wani sarki ba misi wake in ba kai ba ya Rasulullah na riga na kama bargon ka na rike ya zan ji tsoron wani يزيد اماني كل امنتينا yana karuwa musakaftu bi babi tun lokacin da nazo ne zaman dirshin a bakin kofar halaranka nazo ne kamar yanda Faruk ya zauna shewara ya ce to a bakin fadan manzo Allah in ka zo zaka same ni a bakin ba wanda zai shiga sheni na shiga da shi saboda ka tun lokacin da na zauna wurin aminci da yake karuwa ruuda adume kaga tsawon nan ta maki is arahu hasira ni na gane shi bai da kara tsawon maki kusan tsawon eh tsawa tsawa latif ya san tsawa juyawa latif ya san tsawa latif ka san tsawa Suleiman ba Abdullah ka san tsawa na me tsawa kuma Mislal Bark yawa shi ne wannan walkiya ne albark walkiya arra na
shine sketcher me sketch kira shi nan buku buku nan nan tonda yawa shine tsawa ka san maki yana da wannan tondan nan shi sai mun ga bayan ka sai na lalata arzikin ka shi ke Ibrahim ce ni ba na tsoron wannan maganar banza a jigo shine ruuda a duwe tsawar makiya tsawan nan ta maki ne ba duk barazanan da maki zai ce sai mun ga bayan ka sai mun gama da kai sai mun lalata arzikin ka sai mun tarwatsa mabiyan ka ne wannan bai dawo ba manzo Allah nake biya fa hal yuhun wa in tambaye ku bara cewa ce ina so in tambaye ku wai shin rana yakhshiyan mubaha ka taba ganin rana ya ji tsoran haushi limablulil kilabi ga daurarin karnuka dorira makafi lada kabidi sama lokacin da ya tsaya tsakiyar sama idan rana ya fito tsaya a sama shi aka kawo karnuka karnukan kuma makafi ba su gani kuma an sa su cikin chain in suna haushi rana tana jin tsoro ni kenan yes yes ya ce to ni makiyana ina ganin su kaman karnuka ne kuma makafi kuma an sa su a cikin sarka ni kuma Allah ya mai da ni kaman rana ina sama ba na jin abin da suke fa hubbu rasulillahi kaga soyayyen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam gunmun gunmun wato riba ce warahatun kuma hutu ne wadata ce kuma hutu ne wa hisnun sannan kuma kariya ne arahu masira arahu da nake ganin sa masira shine makoma lil muhibbi kaga so takhistu naliki midad al-mustafa soyayyar annabi abun zabi wa madihahu da kuma yaban shi jawadi in garman dokina wa sayfi da takobina wal qana da kasausawata wa khafira da kuma garkuwata azan kasausawa mashi azan garkuwa okay ba kasan mashi ba kaman kibiya amma babba okay asa akwai kibiya wanda ake harba akwai kuma wanda ake rikawa a ce mashi to shi ne wannan shi kuma garkuwa shi ne wanda ake rikewa yana fada yawa nan kawo duka za ta shi ne ce to ni nawa da takobina da mashina da garkuwata duka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wazal jaishi annabi shi ne komandan yaki in kana so ka yaki da ni sojoji na manzo Allah shi ne komanda shi ke ba da order to wazadu kuma shi ne guziri na al-muballigu lil mu wanda yake isar da matafi zuwa ga inda yake buri wazaka kaga wannan ni'man nasira ai madalla da wannan mai taimako Muhammad Rasulullah madalla da shi na amrullahi na rantsa da girman Allah na rantsa da wanda raina yake karkashin ikonsa wa hu khatimun annabi shine cikamakin annabawa da rusuli shine cikamaki ga manzanni wa huwa imamu kuma shine limamin su fa awwalu tilka rusuli kaga farkon wadannan manzanni jaa akhira shine kuma yazo karshen su ya fada ai ana awwalul anbiya'i انا اول الانبياء في الخلق واخرهم في البعث اورن حالتاني ني فرقون انبا اما اورن ايكواني ني قرشن وباتنهم النبي شي ني باطنن سو حقا ده غسكي وذلك ظاهر wannan ko abayyana yake fa ba yana bane aboye النبي شي ني باطنن سو فجاء بشيرا منزل يا زو من هنا مي البشير نذيرا مي غرغدي للجموع ga dukkan halitta mutun da aljanna fa
fa'alaitu nayi rantsuwa la anfaku ba zan taba gushewa ba an siju madhahu ina saka yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kuntu mudira ni da kake gani ina zo na Senegal wasu suna ce min yes wasu suna ce min barhama wasu suna ce shehu wasu suna ce min ibrahim wasu su ce gausi to ni din nan ni ne nake shayar da masu ƙauna Allah لشرب العاشقين وكنت مديرا كنت مديرا ني ني مي كيوياوا cikin duniya duka kasa kasa gari gari anguwa anguwa layi layi gida gida daki daki nake shayar da giyan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda kaga ya sha giyar soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni ne da bashi ni ne mai kewayawa ni shurbil ashikin domin shayar da masoya fa askaituhum na shayar da masoya annabi sallallahu alaihi wasallam nahnal shan farko wa annan da kuma sha na biyu nahal shan farko ka san mashaya giya in kana fira da su a cikin su akwai wanda zai ce maka ai farkon sha wanda za a zuba shi a cikin glass coping glass ya fi dadi wani kuma ya ce ba na farko ba in ka sha za a sake zuba na biyu na biyu ya fi dadi to shi ne shi wace da na farko da na biyu duk ni ne nake zuwa kuma za ka yi mamaki ni zan shan crepe duka kuma kofi na ba ya bace mu kuma na san kofin kowa kuma ina zuba mu kowa yanda zai iya sha na san mutu ya sha giya shi ma bai gane kanshi shi bai sha ni ina gane kai ina gane sauran mutane idan an sha giya an sha giya wani ma ya manta kofa ya je yana so ya fita ta window shi ya ce a kai da kofin gaja to ka je ne Widadahu ka san komai yana da giya akwai giyan kudi akwai giyan mulki akwai giyan mata ka ji ho akwai giyan ilimi ka ga mutum yana da sarauta in yayi wani hukunci yamma ya ce ku bar shi ya sha giyan mulki ko kuma mutu yana da kudi ya je yayi wani abu sai mutane sai ku kyale shi giyan kudi ne wani kuma ya dinga nuna mutane jahilai saboda ya ta maganganu banza akan mutane ya ce ya sha giyan karatu ne giyan ilimi giyan ilimi ne ke rudan shi to irin wannan akwai giyan soyayya shine shewa yace to soyayyen ma kala kala ne amma in dai giyan na son Allah ne ni ne nake shayar da wannan widadahu la qawlan manzo Allah wa balha kai karamu da mutamala tafilina giyan nan tarab kalannu hakira wulakantacciya irin wannan giyan da mutane suke zuwa su sha